bai Allah wai ni mamaki nake sai ga kina ta yin haka yadda yake san inji abin ne ni kuma burge ni yana burge yana burge ba ta kudi ne yana za kara wato baba wannan sakar na ga ko duba ba ke yi kuma kina yin ta yadda ya kamata ana duba wannan sakar a wake duba ga kina idanun ki a sama idanun ki a sama fa kuma hannu yana ta wanda dare ikon kaman kina gani a tsallake kina yi a tsallake kina kallon tana zuwa to yanzu kuna sayar da tabarman nan kamar nawa ana sayarwa kamar nawa a ko da 1,500 to akwai ta 500 akwai ta 400 to akwai ta 300 to yanzu ta nawa za ka kawo mun a wannan ka cikin damuna a ta cikin damuna yanzu ta daga zaran kike yarawa nake damuna to madalla amma gobe zan kawo kanana amma kuma da zan to a baki da binan goma ko a baki da saka ba ni iya sa ni a binan ko goma ya kara ba za a leda wallahi wannan shi magani bana za mu ga yau da bari da ruwa yi sakan mu gani kai za ba haka ba wannan kenan ita hakinta ne sakar wasu wannan mawaki na wanda wani gari ai ka samu to sai da zabi Allah ya